السلام عليك ذي الكرم ذي السلام مكملي السلام عليك ذي الجاه ذي الكتاب منزلي السلام عليك ذي الفتح ذي الوصول موصلي السلام عليك ذي القدر ذي الجمال مفضلي السلام عليك ذي المجد أولي مؤولي السلام عليك ذي الحق مرتدى داح منزلي السلام عليك ذي الخير أفضلي يعزلي السلام عليك ذي الصبر خير كل رسلي السلام عليك ذو منة علي من العلي yabo godiya muke gunka kaliki da baiwa ta so da kaunar hadi mahdi muwaffaki sannan ka ba mu ikon kidima ta kudi da ta ciki hamdallaka ilahu ka sa muna cikin masu arziki da baka so ba za mu samu kanma a haka ba da gaske muke son ka shugaba hidima gare ka wallahi sidi ita mun kasa gaba maula ya min alkawarin ba za mu wani ka ba komai wuya da kai muka dogara wallahi mu ji ta ba mai son ka shi muke so ko shi ba za ya so mu ba kiranmu mujamma'u mahmudu hamidi kai ne kadai madubin duba a wajen muhammidi kai ne cika ta jin daɗinmu muka famu wahidi kai dai muke gani abadan ba za mu ga waninka ba zaɓe ka kan abin nema har ma da mallaki mun jingine wani ka iya girma na samu saddiki mun ɗauki maulidinka da girma kan dukkanin biki motsin mu kaf cikin ka muke yi ya na gaban gaba da rigenka ne muke bebe kewa ya matabbaci yawan ambatanka ne arzikinmu mai kau da firgici sado da kai kadai ne cika ta burinmu za mu ci gaba da tallata a so ka azika ba don aso mu ba haske ga rayuwar duka kauni ne kowa ya samu Allah maulana arzikin ka ne da kai jalla yayi buruzi a kaunu kuya da bayyane kai ne ta gomashin da ilahu yayi mana muna sane ta baka zo ba mun san Allah ba zai ji kanmu ba jami'ul jamalati sanyin ruhi da rayuwa kai ne ka zo kai wa halittun Allahu garkuwa baiwar ka tafi karfin marka zubar ruwa har an biya kai ka zame musu kofa ta saduwa ba wanda zai rabauta ma'aiki in bai rike ka ba da zuciya mai arzikin da ke korar fatara ya baje siya maulan mu kai kadai aka ba
juya duniya, komai da kai yake tasrifi maula ya himdaya. Kai ne kadai ka wanzu titir ba za a ga kamar ka ba. Aslul usul gatan bayi buya da zahiri, nurin zalami girman girma mahmud dahiri. Tamamul muna muzammil mahi muhtar munziri, alal wujud ka gajiyar da tunani da nazari. Ba a samu wanda yayi wa makaki rana kamar ka ba. Salamun alaika nurul ilahi mai kora razani, salamun alaika fakrul hayati mai haska zamani, salamun alaika nurul ibadi mai saita batini, salamun alaika nasirul haqqi makki madani, salamun alaika maulal wara muradiya muhsini. Laulaka sayyidul kauni rabbu ba zai ji kanmu ba, laulaka sayyidul kulli rabbu ba zai kira mu ba, laulaka akramun sulna ba za mu yanci ba, laulaka a'zamul khalqi sidi ba za mu shiryu ba, laulaka adalan nas nur ba za mu samu ba, laulaka sahibul birri da hawayen mu ya zuba, laulaka min kizil kauni babu zance na ci gaba, laulaka sahibul kadar da ba za mu san kanmu ba, ya sahibul liwa'il hamd masira matabbata, ya sahibul mukamul mahmud kai muka gaskata, ya murshidul anami a komai kai za mu ambata, ya kasimun mubinu ta kai ne komai yake fita, ya shafi'un mushabba'u hadi kai ne mashakata. Sida kula da mu, sida shigar da mu, sida tafi da mu, sida isar da mu, sida shayar da mu, sida tsayar da mu, sida narkar da mu, sida awanzar da mu, sida kafatar da mu a cikin kabadan akwai mu ba. Kai manna lamunin saduwa da kai duka yanayi, kai manna lamunin arziki kusar mana da tausayi, kai manna lamunin hidimar ka komai wuya mu yi, kai manna lamunin juriya mu tabbata mu dinga yi, kai manna lamunin ambatan ka kowanne dausayi, ka yarda mu naka ne, mu kadiman ka ne, mu masoyan ka ne, mu bayin ka ne, mu kadarar ka ne, mu rindinar ka ne, mu bararren ka ne, zil jamal ba za mu barka ba, mu bararren ka ne, zil jamal ba za mu barka ba. Allah ya ƙara yi ma salatuka babu haddadi, ya haɗa ma da kunzumi na salami maulan mushahidi, yana shi dukkanin ahali na ka kofa ta madadi, da sahabbansa masu girma madaukaka ya muwahidi, ba wanda za ya samu ma'aiki ba dan akwai su ba. Ina muke da rana ta maulidin sayyidul wara, ranar da rabbu mai ranar da ta kai darajar ta ba, yardar ka ya ilahu da ɗata ga maula ya shekana Ahmad bin Muhammad At-Tijani malazina, ka ƙara buwaya gun gausula azaba ya jabuna, baidarsa ce take raya mu cikin duk shuhunina, ba dan zuwan muradu ba da ba a san ba akwai mu ba. Khalifa Sunusi masu fada a jiruhi da zuciya, in dai da ku ba za mu siya ta ba ukuran wa duniya, kun ɗauki
ranmu kun ba Allah mun tsallake wuya. Maulan mu Sheikh Sharif Kamisa gagi mun yi godiya a gare mu dan ba ku yi mana rai dan fata ka mutu ba. Ina muke da rana ta maulidin sayyidul wara, ranar daren mu bai ranar da ta kai darajar ta ba. Allah da dawo baban mu lafiya ka kula da shi, yaye bakin cikin shi ta'ala kai mai tabo mashi, ka cika masa burinsa abinda ya nema ka bashi shi. Maula ya Shekana Mustapha ruwa magani fushi, babanmu mai salanta ba za mu yi motsi gaban ka ba. Iyaye na zawiyar mu muna da dai muku godiya, ganin ku yana sa mu ƙara himma a dare da safiya. Allah ya yi muku yadda kuke so don khairu anbiya. Maulan mu Sheikh Khalifa an ta muna nan iya wuya, ba za mu sauka kan layin da kuka je mukan sama. Ina muke da rana ta maulidin sayyidul wara, ranar daren mu bai ranar da ta kai darajar ta ba. Mun godiya ga duk mahadarta idi na maulidi, Allah ya mai da kowa gida kalau dan mujitta ba.